ba kwa shiri ke da mijinki. Mantu, kaga zo mu tafi. Baba, ta yaya ka sani? A ranar da na fara zuwa kin ja kofar ɗakin ku kin rufe. Nan take na gane. Abubuwa da yawa na faruwa tsakanin ma'aurata. Za su bude kofofi ko su rufe kamar yadda suka so. Idan sabbin aure suka rufe kofa to ta yiwu akwai wani sirri ne da suke so su yi magana a kai. Amma suka rufe kofa bayan shekaru 25 da aure, so suke su wa duniya cewa ba sa magana da juna. Karfe 6 yake dawowa gida duk yadda aiki ya mishi yawa, ta yadda zai nuna cewa rayuwar shi ta ta'allaka ne kawai akan aikin shi da iyalin shi. A yayin da kaga mutum yana dagiya haka sosai to a baya yayi wani kuskuren ne. Menene hakan? Rayuwati. Shekaru 7 da suka wuce ita sakatariyar shi ce. Aikin wata ɗaya kawai ta yi ta ajiye. A wancan lokacin abin ba daɗin shine kowa ya sani, amma sai kowa yana nuna kamar ba komai bane. Har da babanki. Ji kake cewa faɗan gaskiya yana sa ka fi kowa? Yayin da yara ba su ci abinci ba, mahaifiyar suke ba su labarin ban tsoro. In ta yi hakan ta yi laifi, ka jarraba son wata tukunna. A sa'in nan za ka kimanta darajar ƙarya. Wannan uwa ko bayan ɗanta ya girmace mishi take zai rashin lafiya in bai ci abinci ba. Ba ta yi mishi ƙarya. Zan kimanta darajar ƙarya idan na so wata, na gane, amma sai ka faɗi gaskiya. Tukun za ka san ƙarfin soyayyarku. Ta yi ƙarfa ce. Ita fa soyayyar da aka ɗora a doron gaskiya ƙarfin dutse gare ta. Yanzu karfe 5 lokacin tashi na yayi. Wannan babu ya zo ƙarshe a yanzu ko kuma za a ɗora ne gobe? Tabi. Sai an jima. Sai an jima, anti. Ita ta kasance ba mai ilimi bace kamar ke. Ta fannin kyau ma, san ba ta kai ki ba. Ta ɓangaren matsayi, ko ƙafarki ba ta kama ba. Mai yiwa shi yasa ta burge ni a sanadiyar ƙasƙantar zarafina da ke ƙunshi a raina. Laifina ne don na nemi zama mafi nagarta? Hakan ne yasa kake cutar da ni? Tun da nike a rayuwata ko da sau ɗaya ka taɓa jin na yi ƙoƙarin danganta kaina da ita? Mai gida bai kamata ba a ban haƙuri duk tsawon shekarun nan? Da fari ka gwada mun kai ne wanda fi kowa dacewa da ni. Yanzu kawai so kake ka nuna cewa baka da laifi. Me yasa Ramu? Me yasa? Dole ne sai ka tabbatar min da wani abu?